yanzu kai ne tattali ta na gode godiya nake tuji a da lafiya Dan Allah dan annabi ka koma ni zai ma magana dan Allah ka tashi da dan Allah ka bari Yallo bidiyon nan da Allah bidiyon nan dan Allah ka ansa yana ciwo a gaban amaryarsa tare da babban mawaƙin mu na Allah